Akwai wani abin da ke damuna dangane da mu matasa irina irinka, wanda ana bukatar mu yi moriya gabanin a samu ci gaban rayuwa. Sabida matasa idan ba mu yi moriya ba za mu zamto nauyi ne akan duk mutanen da suke bukatar su inganta rayuwarsu. Wane abu nake zance? Karo na farko, idan mutum yana bukatar ya canza rayuwarsa, yana bukatar na farko ya canza fasalin tunaninsa ne, sabida komai yana farawa ne daga tunanin mutum. Akwai wani tunanin da yawancin matasarmu muke riƙe da shi a matsayin akida, wanda muke gudanar da rayuwarmu da shi, wanda baya taimaka mana. Wannan tunanin ya sabbaba yawancin talaucin da ke addabar matasa da yawa, ya sabbaba rashin ci gaba, ya sabbaba rashin moriyan yawancin matasanmu. Matasan da ba a haifo ka daga gidan dukiya ba, ba a haifo ka daga gidan privilege ba, an haifo ka asali a gidan da idan ka waiwayi dama ka waiwayi hagu, ka gan mahaifiyarka, ka gan ƙanwarka, ka gan mutanen da za su iya cin moriyarka, amma sai ka gan babu abin da za ka yi ka more su da shi. Wannan abin ya kamata ya razanar da duk wani matashin da ya kai ya yi amma baya iya yi. Amma abin da ke da ban tausayi shi ne, ire-irenmu waɗannan matasan, mu ne muke riƙe da wannan tunanin da ba ta kai mu ko'ina. Wane tunani nake zance a kai? Kwanakin nan na yi zance dangane da irin yadda mutane za su iya koyon wasu abubuwa idan sun san su za su samu ci gaban rayuwa. Wani ɗan uwa ya yi magana, kuma zancen shi akwai ƙanshin gaskiya ciki, amma fahimtar za a iya samun matsala. Ya ce rayuwan nan komai kaddara ce ta Ubangiji. Idan kana bukatar duniya, kana bukatar arziki, kana bukatar ci gaban rayuwa, waɗannan duk kaddara ce ta Ubangiji. Allah ya tun riga ya rubuta. Ta haka idan Allah ya riga ya rubuta, ɗan uwa baka bukatar ka yi komai. Wannan tunanin da yawancinmu muke gudanar da rayuwarmu da shi kenan. Wannan shine tunanin da wannan ɗan uwa ya yi min magana a kai. Na ce wannan ɗan uwan yana da gaskiya, ina gaskiyar shi? Ubangiji ya kaddara komai. Ubangiji ya riga ya nuna mana wani irin abu da aka samu, bai nuna mana ba. Ya faɗi mana cewa ya kaddara. Hasali ma a cikin hadisin manzo ko, manzon Allah ya ce, summa yursalu ilaihil malak, sai a aiko wa wannan mutumin mala'ika a mahaifiyar mahaifiyarsa, sai ya rubuta abubuwa, kaddarar mutum, bi katibi rizkihi, arzikin da mutum zai samu a duniyan nan. Ka bambanta tsakanin arziki da kuɗi, na yi wannan bayani, za ka yi ka waiwayi a kan shafina na YouTube. Bi katibi rizkihi wa ajalihi wa amalihi, waɗannan duk Allah ya riga ya kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To ka gan wannan kaddarar gaskiya ne, Ubangiji ya yi, amma ga tambaya, ko shin ka san kaddararka? Shin ka san abin da Allah ya kaddara maka? Shin Allah ya kaddara maka za ka yi arziki, Allah ya kaddara maka gobe za ka yi ƙarasa rayuwarka, ko Allah ya kaddara maka za ka yi shekara 20. Amma idan ba ka san abin da Allah ya kaddara maka ba, me kenan za ka yi? Za ka dunkula hannunka ne ka lankafe su ka zauna kana jiran abin da Allah zai yi? Kamar yadda wannan bawan Allah ya min magana, ya bar na fahimci cewa yawancin mutane suna tare da hali na kasala da rashin jiki da takawa a rayuwa. Sabida fahimtar cewa idan Allah ya tun riga ya kaddara mana kominmu a rayuwa, ba ma bukatar mu yi komai a rayuwa kenan, kurum sai mu zauna mu yi ta zamanmu kawai ba tare da mu yi wani abu ba, abin da Allah zai kawo mana ya kawo mana. Ni ba malami ba ne, amma malumma sun yi bayani. Sun bar mun fahimci cewa wannan fahimtar mummunar fahimta ce da za ta sabbaba rashin moriya a rayuwa. Ya za mu fahimci wannan? Ka karanci rayuwar manzon Allah, sabida shi ne ya yi rayuwar Alkur'ani. Kada ka manta lokacin nan da aka tambayi Aisha ya halin manzo yake, sai ta ce masa halin shi ne Alkur'ani. Idan halin manzo ne Alkur'ani kuma ya san kaddaran nan, ya gudanar da rayuwarsa. Ga tambayan da zan maka. Idan aka yi maka tambaya kai tsaye, a tunaninka, manzon Allah wani irin nau'i na mutum kake ganin ya kasance a lokacinsa? Wani irin nau'i na mutum?
Wannan shine babban abin tambaya. Wani irin nau'i na mutum daga an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a image din hankalinka wani irin nau'i na mutum ke zuwa a kanka? Shin yana zuwa maka a fasalin limamin unguwanku ne? Shin yana zuwa maka a fasalin almajirin unguwanku ne Allah ya kiyaye? Shin yana manzon Allah bai yi kama da wa'annan mutanen gaba ɗaya ba. Asali ma halin shi muke tattakawa domin mu samu wani kaso daga ciki in ya so mu ci gaba da rayuwarmu da shi. Wani irin hali ne yayi manzon Allah ya gudanar da rayuwar shi tare da cewa ya san kaddarar Ubangiji. Manzon Allah ya mallaki duniya a lokacinsa, ya mallaki duniya. Ya yi ba ta kashi da kafirai mutanen da ke son su hallaka addini. Tare da cewa Allah ya kaddara addinin nan sai ya kai inda ya kai. Da manzon Allah, in dai manzon Allah ya san wannan, me yasa manzon Allah bai yi zamansa a Makka ba? Ku je ku dai duk abin da za ku yi, ni dai ina nan ina zane, da Allah ya ce za a yi sai an yi, ba sai na yi wani abu ba. Shin kana ga haka manzon Allah ya yi? Kwata-kwata ba haka manzon Allah ya yi ba. Tare da cewa Allah ya tun riga ya yi mai alkawari kai, akwai lokutan da Allah ya wa manzon Allah alkawari da tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminin. A lokacin da ya masa alkawarin zai shiga Makka su je su yi haji da sauransu. Manzon Allah ya gani karara. Amma tare da haka sai da aka yi taka aka kai inda aka kai, aka hadu da matsala har aka soma samun doubting manzon Allah ya koma aka sake wani takun aka yi tsarin rayuwa. Matsalar mutanenmu na zamani. An dauki manzon Allah da addinin kamar wani addini ne da ba sai an wasa kwakwalwa wurin gina rayuwa ba. Ina ganin wannan babban kuskure ne da ya janyo yawancinmu matasa musulman da suke rike da wannan akidan. Ya sa ba sa sanya jiki wurin neman abin da za su rufa wa kansu asiri da shi. Sakamakon wannan gazawan sai su dawo su kuma zamto nauyi a kan al'umma. Su ne suke neman a tallafa musu, su ne suke neman a ba su sadaka, wasunsu suna bara, wasunsu idan sun samu dama sai su yi abin da bai dace da mutuncin mutum ba. Duk ina ganin kaddarar Ubangiji yana zuwa ne da ka'idodi. Na farko babu wanda ya san kaddarar Ubangiji. Idan ba ka sani ba dole ka dauki ka'idar Ubangiji ya ce, Inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim ko? Ubangiji ya ce ba zai taba canza yanayin mutane ba sai sun canza abin da ke tattare da su. Zai iya zamtowa sai ka canza yanayin tunaninka. In har manzon Allah da Ubangiji ya tuni mai alkawarin sayawan musulunci bai zauna dakin shi ba, ya tashi ya fita, an yi strategy, an nemi fahimtar rayuwa. Yawanci abin da ka gan mutane na gudanar da rayuwarsu a yau, shin ba ka ganin kamar daga manzon Allah aka samu? Yakin nan da ake cewa manzon Allah ya yi da kahurai da arna, har an ci arna yaki, kana ji kurum an tashi ne da wuka kurum aka je aka dinga babbale. No, an zauna ne aka tsaranta yakin. So da yawa gabanin a shiga fagen yaki ko a fita a je a yi wani abu sai manzon Allah ya zauna da sahabbai. An zauna an yi strategy, an wasa kwakwalwa. Ka tuna lokacin nan da mutanen nan aka kawo manzon Allah farmaki aka kewaye Madina, yakin nan na Khandaq ko Ahzab ko? Gabanin a nemi ya za a yi a kiyaye Madina. Manzon Allah bai zauna ya ce Allah ne ya kaddara an zo a yi kuma an tafi a bar mu ba. Manzon Allah sai da ya nemi shawarwarin sahabbai. Annan Salmanul Farisi ya bashi shawara. Ya ce a kasashenmu idan wani abu haka ya faru muna gina rami ne mu kewaye kasar mu don mu kare ta. Manzon Allah ya tashi ya yunkuri. A cikin wannan yakin manzon Allah ya tashi yana addu'a. A cikin wannan yakin ya aika wasu mutane domin a je a nemo information. A je jasus ake kiransu ko? Yeah. A je a nemo labari. Manzon Allah idan kana neman ka san wani nau'i mutum ne manzon Allah. Manzon Allah mutum ne da baya zaman jiran abu ya faru. Manzon Allah mutum ne mai tashi ya yi yunkuri. Sabida ya rike ka'idar Allah ba zai canza yanayinka ba sai ka canza yanayin kanka. Amma muna tare da matasa yau ɗin nan.
sai su ce duniyan nan ba namu ba ne, duniyan nan na kahurai ne, ba za mu yi yunkuri ba. Allah ya tun riga ya kaddara mana rayuwarmu, tare da cewa ba su san kaddarar ba, tare da cewa sun manta manzon Allah da ya kawo musuluncin nan mutum mai yunkuri ne, sai su lankafe hannunsu, su zauna wai suna jiran kaddarar Ubangiji. Akwai wata mantuwar da ta samu hankulan matasa, musamman mun da muke ji da addini, na rashin picturing ya yanayin manzon Allah da sahabban shi ya kasance lokacin da suka mulki duniya. Wani irin mutane manzon Allah ya mallaki, wani irin mutane manzon Allah ya ci yaki. Ba irin mutanen da ba su da gata ba ne, ba irin mutanen da ba su yi sophisticated ba ne. Manzon Allah da sahabbansa da su Sayyidina Umar da su Sayyidina Abubakar sun yaki mutanen da sun yi very sophisticated. Mutanen da suna da zurfin fahimtar rayuwa. Aka ce maka Rumawa, aka ce maka Farisawa, da irin waɗannan manyan empire. A wannan lokacin idan an kira waɗannan sunan kamar ana kiran United States of America kenan na yau. Sai a ce wani mutum ya fito daga arewacin Najeriya, ya zo ya yake su ya in ba Allah ne a gaban shi da fahimtar rayuwa da takun rayuwa ba, manzon Allah bai yin wannan. A duniyan Allah nan ya mallaki manyan arna, wanda suna da deep fahimta na rayuwa. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafiluna. Sun fahimci in dai tsawon rayuwa ne, sai dai kurum lahirin ne ba su da fahimtan shi. Idan kana son lafiya da wannan fahimtar aka goga da manzon Allah ya kai labari. Amma me yasa wannan fahimtar mu matasan da muke neman mu ci gaba sai muna ganin kamar na arna ne? Ba na arna ba ne. Shekaran jiyan nan fa arnan nan suka samu wannan matsayin da suke ciki a yau. Bayan daula da musulunci ya mallaki duniya shekaru aru-aru, centuries, an ce century ƙarni daban-daban da yawa. Musulmai ne sun yi sophisticated ana gudanar da duniya, amma mantuwa. Sai mutane na ganin kamar idan mutum ya tashi yana zancen neman inganta rayuwa kamar yana kwatanta kanshi da arna ne. Kai ne fahimtar ka ta yi limited. Idan ba ka yi haka ba, za ka saura a kasashenka, ba za ka gina rayuwarka ba. Idan ba ka gina rayuwarka ba, za ka yi wa wani hutuba, shi kuma ba zai gina rayuwarsa ba. Sai a zo arewacinmu gaba ɗaya, matasanmu gaba ɗaya, mu musulmai duk duniya gaba ɗaya, sai mu zamto mutanen da mun zamto raunana. In ka zamto mai rauni a duniyan nan, za ka fi kowa ban tausayi. Idan muna bukatar mu samu murya, idan muna bukatar mu samu mutunci a duniyan nan da Allah ya zayyana mana, dole sai mun tashi mun yi fama. Malam, zancen da nake yi da sakon da nake kai muna yau da gobe, ba sako ne na ka samu kuɗi ba. Duk wanda ke bibiyan sakonnina yana fahimtar cewa kuɗi ba lalle ne ka samu ba. Amma duk wanda ya nemi ingancin rayuwa da tsantsanta da yardan Ubangiji sai ka samu. Wannan ingancin rayuwar da kwanciyar hankalin nan Allah ya ba kowa free. Amma wasu mugayen mutane ne suka kirkiro abin da ake kira kuɗi. Sai suka dora akan farin cikin rayuwa da ingancin rayuwa, sai suka bari ta yi tsada. Abin da ke da ban tausayi sai jahilai suka yadda da su, suka bar farin cikin su yayi tsada. Idan ba za ka iya samun kwanciyar hankali da farin ciki ba, sai ka kashe makudan kuɗi, tabbas za ka zamto cikin mutanen da za su yi miserable a rayuwa. Allah ya bar farin cikin rayuwar nan yayi very sauki, amma mugayen mutane suka dora kuɗi a kai suka bar yayi tsada. Ingancin rayuwa ba lalle sai da kuɗi da yawa ba, dole mutum ya fahimci wannan bambancin. Kana bukatar ka fahimci rayuwa, kana bukatar ka fahimci ina za ka samo inganci, ka kwaco ‘yancinka a rayuwa. Yaya za ka gudanar da rayuwarka, ba lalle sai ka dora shi a ma'aunin duniyan da baya taimaka mana ba. Wa'yannan su ne, amma muna da ban tausayi. A duk inda ka je, matasa muna da ban tausayi. Musamman matasan da yanzu ke neman su samu wani abu kuma ba su samu. Ba matasanmu ake amfani da su wurin
tashin hankali ba. Idan wani ɗan siyasa ya ce ko shi yana neman ya kawo hargitsi, ba matasan mu ake amfani da su ba. Me yasa ake iya amfani da su? Sabida ba su san akalansu a rayuwa ba, ba su nemi su yi sophisticated ba, ba su nemi su fahimci ya gudun rayuwan yake ba. Duk wanda ya fahimci gudun rayuwa zai yi wahala a mallake shi. Duk sanda na yi wannan maganan akwai zancen wani mutumin da ke zuwa a hankali na sai ya kara bani abin nan. Suna kiran shi Frederick Douglass. Duk wanda ke nazari dangane da cinikin bayin da aka yi kwanakin jiya zai fahimci Frederick Douglass. Frederick Douglass ya zamto ɗaya daga cikin bayin da aka haifo su cikin bauta. Dukkan da ake neman a mallake ka ba za a bar ka samu ilimi ba. Ilimi shine abu na karshen da mai mallakan ka ke son ka fahimci. Sabida in ka zamto mai ilimi za ka yi wuyan mallaka. Duk mutumin da ya mallaki hankalinsa zai yi wuya a mallake shi. Ta haka abu na farkon da mai son ya mallake ka yake nema daga gunka shine ya bar ka tabbata ka dawwama a cikin jahilcinka. Ta haka Frederick Douglass mastansa mace ta so makarantar da shi ABCD da mai gidansa ya gani ya razana ya ce ke wannan ya zamto make da farko kuma na karashe. Ba na son na kara gani. Sabida idan bawa ya samu ilimi ba zai kwantar da hankali ba zai samu nutsuwa a bautarsa ba, zai nemi wani abu na daban. Ta haka idan ka gan yau da kullum ana amfani da kai wurin wani abin da bai dace ba, ana amfani da kai wurin wani zancen zanga-zangar siyasa, matashi ka gan yau da kullum ana amfani da kai wurin abin da baya da kyau a al'umma, kai ne ake amfani da kai wurin tada hankali, wurin tada zaune tsaye, wurin fashi, wurin wasu abubuwa haka. An san ba ka mallaki hankalinka ba ne. Waɗanda suka mallaki hankalinsu dole za su mallaki hankalin da wanda bai san mai hankalin shi ke yi ba. To me yasa to mu matasa ba za mu tashi don mu matsa kanmu wurin fahimtar rayuwar ba? Akwai abubuwa da yawa da muke buƙatar mu fahimci. Wallahi duk mutumin da ya tashi yana neman fahimtar abu idan ka dade ba ka samu fahimta ba, sadda ka tashi kana neman fahimta sai maka kamar ka yi shekarunka duk a cikin duhu ne. Za ka so maganin komar clearly. Amma na farko muna somawa ne da canza fasalin tunaninmu. Idan mun yi haka ina tabbatar maka da cewa ya kai matashi, zai wahala a yi da kai yanda aka ga dama. Zai wahala a tayar maka da hankali babu gaira ba dalili. Za ka fahimci abin da ya sa abin da ke faruwa duniya yake faruwa wani lokaci. Allah ya kaddara sai ya bar mutane su yi zabi. Wa hadainahun najdaina imma shakiran wa imma kafura. Zancen kaddara ake yi fa. Kuma zancen tsarin duniya ake yi. Idan ba ka yi ba za a mallake ka. Za ka zamto wulakancacce. Ba za ka samu ƙimar da za ka yi ma ibadanka yanda kake so ba. Wannan shi ne sako na kai tsaye da nake son na kai wa ɗan uwa, ya kai ɗan uwana matashi wanda kake bukatar ka kai wani matsayi a rayuwarka. Na farko kana bukatar ka canza fasalin tunaninka ne mindset. Sabida duk wanda ya mallaki hankalin shi zai yi wahala a mallake shi. Idan ba ka da wannan abun dole ma za ka ba mutane dama su yi mallakan hankalinka. Sabida duniyan nan abin da ba ka amfani da shi za ka rasa. Idan ba ka yi amfani da zuciyarka ba za a amshi zuciyarka a yi da ita yanda aka ga dama. Za ka zo kana bukatar ka yi amfani da zuciyarka ka tada ita sai ta mutu kamar motar da ba ta tashi. Ka dau lokaci ba ka yi amfani da zuciyarka ba. Ta haka idan mutum ya karya maka zuciya kada ka bari ya zamto karyewar rayuwarka. Idan ba ka yi amfani da hankalinka ba za ka rasa hankalinka. Wannan shi yasa yawancin mutane idan sun yi laifi an kai su gidan yari, suka yi laifi akan sa su inda ake kira solitary confinement domin a wahar da hankalinsu. In sun fito sai su zamto kamar ba mutane ba. Duk wanda baya amfani da hankalinsa wurin tunani da nazari da ciyar da shi abin da zai inganta rayuwarsa, dole za ka ba mutane daman da za su mallaki hankalinka. 'Yan siyasa za su yi da kai yanda suka ga dama. Ya kai dan uwa, ya kai matashi. Allah ya baka daman da za ka iya inganta rayuwarka. Kowa na da zabi biyu.
za ka iya zamtowa ɗayan biyu ne a mujtama ɗinka, in ma ka zamto moriya ko ka zamto nauyi. Duk mutumin da ya inganta rayuwarsa zai mori al'ummarsa, duk mutumin da bai inganta rayuwarsa ba zai zamto nauyi a al'ummarsa. Ga abin da ke da ban tausayi, duk mutumin da ake morarsa za a kimanta shi zai zamto mai kima, duk mutumin da ya zamto nauyi zai zamto wulakantacce za a rena shi. Kada ka manta hannun da ke bayarwa kullum yana sama ga hannun da ke karba. Mai bara yake neman mutane su bashi yau da kullum zai rasa mutuncin shi a huskan mutane. Duk mutumin da ke neman kima yake neman mutunci ya neme shi gurin fama. Kada ka bar mutane su raina ka kan abin da bai taka kara ya karya ba, musamman abin da idan ka tashi kai yunkuri za ka iya samu. Akwai wani zance mai ban sha'awa da Ubangiji ya yi a Kur'ani. Ya ce akwai wasu mutane yanda suke gudun rayuwarsu, yanda suke tattakawa a rayuwarsu, suna kare kansu a bainar mujtama sai ka ce kamar mutanen da Allah ya ba su arzikin duniya gaba ɗaya. A'a, mutane suna ganin su da kima, wanda ba su san yanayinsu ba sai su dauka kamar wasu masu kuɗi ne. Wannan jahilai kenan ba su san cewa ikon Allah bane da rufa asirin Allah. Allah ya azurta su da wadatar zuci. Allah ya azurta su da fahimtar kimar kawunansu. Ba sa zuwa suna bara akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ba sa zub da mutuncinsu a gaban mutanen da bai kamata ma a ce sun samu sun gan idanuwarsu ba. Mutane ne da suna da wadatar zuci. Ba za su waiwayi naka ba ma balle su yi tempting ko su dauki naka ba. Ba ka raina su kan abin da kake da shi. Mutane ne da jahilai wanda ba su san cewa rufa asirin Allah ne da wadatar zuci ba, sai suna ganin su sai su dinga mamakin su kan kamar mutanen da Allah ya ba su dukiya. Yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, zaka san su da halayensu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba za su dinga yawan roke-roke ba. Ta haka matashi ka tashi, ka nemi ingancin rayuwarka, ka nemi fahimta, ka nemi mutunci, Allah zai mutunta ka. Allah ya kaddara rayuwar nan ya ba kowa, Allah ya aje wa komai kuma ka'idodi. Duk wanda ya bi wannan ka'idodin, don Ubangiji zai samu nasara. Idan ba kai ba, zai iya fitowa daga gurbacewan tunaninka ne. Amma mu inganta tunaninmu sai Allah ya inganta rayuwarmu. Salamu alaikum.